To ga mu cikin garin Ingal cikin daren gare gashi nan abubuwa dai ina ganin Ingal dai babu alamun kwana, ga abubuwa nan gari mutane kun gani dai masu sana'o'i sun kakkasa. Ingal ta zan cikakke kuma hamshakin birni, kuma masu adaidaita ga sunan babu kama hannun yaro, kiliyan kawai suke jira. To yanzu ku biyo mu sannan a hankali ku gani kaka abubuwan za su kasancewa a cikin wannan gari na Ingal cikin wannan dare. Za mu ba ku cikakken haske da ƙarin bayani game da yadda al'amuran suke tafiya. Kamar da kuke gani ga mu mutane suna ta kai kawo, suna ta harkokin yanzu za mu dan yawatawa mu gani cikin daren ga kakane abubuwan suke ta, mutane suna ta kurga, ma'ana babu kwana, sana'o'i ga suna ta gudana irin yadda ya kamata. Duka dai wannan cikin tsari ne da shirye-shiryen sallar lasa gishiri kirsale, wanda yake ana ganin ta bana ta sha bambam wata sallah ta lasar gishiri da aka tafi. Wannan shi ne karo na 56. Ana kamar da kuke gani ga mutane nan suna ta yawo cikin gari, suna ta dan kewayawa, baki, makiyaya, kowa dai gashi nan yana ta zagayawa cikin wannan gari na Ingal. To kun gani dai ga sunan dai duka masu sana'o'i sun kakkasa. Sana'a ga ta nan babu irin wadda babu cikin wannan gari na Ingal. Kirsale dai ina gani babban hanya ce ta bunƙasar da tattalin arziki a cikin wannan gari na Ingal, ko bancin da kasancewarta sallah irin ta gadin-gadin. Ga sunan suma masu nama dai sun ce ba a barin su baya cikin wata riya mai maganin zahi ga shi nan shi na yi. Mi kaga sai da kai ko riba? Masha Allah, ya da dai masa. Yeah.